Assalamu alaikum yan uwa, barkamu da sake saduwa a wani sabon bidiyo da zamu nuna muku yadda ake yin KYC na Avive a matakin farko, ma'ana KYC na farko a pass 1. Duk wanda suke biye da mu a Telegram group za ku ga mun yi muku bayanin cewa duk wanda bai da OKS ya je ya bude ta, za ku ga mun saka muku link na OKS. To a yanzu waɗanda suke biye da mu a YouTube channel, ku duba description ko comment section, za ku ga mun aje muku link na OKS. To muna fata waɗanda ba su da ita sun je sun bude, saboda dole da ita ake amfani wajen KYC. Dan uwa, idan ka shiga Avive ɗinka kamar haka, application ɗinka da kake yin mining, sai ka duba daga nan sama, daga nan saman nan kaɗan za ka ga yanayin inda aka sa maka Avive KYC pass 1, sai ka taɓa shi kamar haka. Bayan ya buɗe kamar haka, ka lura da kyau ɗan uwa, zaka ga yanan sun ce mu saka musu UID namu na OKS. To wannan UID ɗin shine za mu je mu kwafo yanzu. Ku biyo mu OKS ɗinmu ku ga yadda ake kwafo wannan UID ɗin a zo a saka. Yauwa, bari mu shiga OKS ɗinmu kamar haka, zaka ga ta nan. Yauwa, bayan ka shiga OKS ɗinka kamar haka ta buɗe, abinda za ka yi shine sai ka duba daga nan sama ga wasu ɗigo-ɗigo nan guda 9, sai ka taɓa kansu kamar haka. Yauwa, sai ka taɓa alamar email ɗinka da ke sama kamar haka. Bayan ya buɗe kamar haka, sai ka duba daga nan ƙasa, ga nan za ka ga an sa UID. To sai ka duba gefensa daga nan ƙarshen hannunka na dama, za ka ga inda aka nuna ma alamar kwafi, sai ka taba shi kamar haka. Shikenan kai ma idan ka taba shi kamar haka, ka yi kwafi na UID ɗinka. Ku biyo mu, za mu koma a account ɗinmu don ku ga yadda ake yin KYC ɗin complete. Yawwa, bayan ka dawo kan shi kamar haka, za ka ƙara taɓa wannan Avive KYC pass 1 ɗin. Yauwa, sai ka zo nan gurin, sai kai pasting na wannan ID din da ka kwafo. Gayi nan sai ka taba submit. Yauwa, gayi nan zaka ga ya shiga kamar haka, kawai sai ka ƙara taba submit. Shikenan mun kammala KYC dinmu na farko, ma'ana pass 1. Gayi nan sun ce mai shiya zuwa Twitter X namu. To kai tsaye bari in taba in yi shiya zuwa Twitter dina, amma ka sani ba dole bane sai ka yi shiya, saboda yanzu haka mun riga mun kammala KYC. Sannan a nan gurin za ku ga wani kwafi. Wannan kwafi din ba ruwanku da shi, abinda suke nufi a nan gurin shine nan sun ce ku yi downloading din OKS. To idan kana so ka yi kwafi na link din OKS, ka je ka yi pasting din shi a browser, ka yi register a can, shine abinda suke nufi da shi kawai, ba wani abu ba. Wannan shine a takaice da ake yin KYC kashi na farko a Avive. Ku biyo mu bidiyo na gaba don ganin yadda ake yin KYC kashi na biyu a Avive, ma'ana pass 2, insha Allah. Idan yau ne farkon zuwan ka channel ɗinmu, ka danna subscribe da alaman ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryen mu na gaba a duk lokacin da muka sake su. Yin subscribe kyauta ne, kuma su ɗaya ake. Idan dama ka yi subscribe, to ka danna mana alamar like, hakan yana ƙara mana ƙwarin gwiwa mu ga kuna son bidiyon mu sosai, mu ji daɗin ci gaba da kawo muku sabbin na gaba. Kar ka manta, idan yau ne farkon zuwan ka channel ɗinmu, ka danna subscribe da alaman ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryen mu na gaba a duk lokacin da muka sake su. Yin subscribe kyauta ne, kuma sau ɗaya ake yi.